tashin kiyama babban darasi ne, musamman in mun tuna da wannan bawan Allah da darasin da ya yi a shekarun baya, waɗanda tarihi ba zai manta da wannan darasin ba akan wannan magana da muke da tashin kiyama. Shi dai kan yanzu kai ka ce kiyamarsa ta tsaya tunda ya riga ya bar wannan duniya. Duk wanda ya riga ya shiga cikin jerin matattu to ai wannan kan kamat kiyamatuhu. Mu da yanzu muke kan hanyar da za a iya shiryawa domin ranar, amma wanda ya riga ya mutu ba maganan shiri ya kare. Wannan duniyar tamu tana da sama tana da ƙasa. Akwai lokacin da wannan rayuwar za ta kare, waɗanda suke cikinta su ma za su kare. Ina dai so in baku haƙuri, ina kuma roƙon Allah ya bani mallakar zuciya da za mu iya wannan darasi a cikin nutsuwa, kuma in samu damar faɗi duk abin da na ji cewa ina so in faɗa. Abin da kuma ya gagara da yiwa wani in ya zo baya na ya iya faɗa. Idan muna magana akan tashin kiyama, muna magana ne akan wata gaskiya ta tabbas. Duk wanda ya shakka a kanta ya yi akan banza. Babu abin da za a fasa cikin abin da Allah ya yi alkawari. Kuma kamar yadda mutuwa ta zama gaskiya, waja'at sakratul mauti bil haqq, to haka kuma tashin kiyama ma zalikal yawmul haqq, shi ma gaskiya ne. Kuma abubuwan da za su nuna cewa za a yi tashin kiyama sun tabbata ga ɗan adam, ko da babu nassi na shari'a da ya gaya wa mutum ya tabbatar da cewa ba yadda za a yi Allah ya yi wannan halitta ya bar mu yi ta rayuwa irin yadda muka ga dama. Kowa yana abin da yake so, kuma a ce rayuwar haka kawai za ta ƙare, ba a tara mu a wata rana kuma an yi hukunci ba. Idan aka ce rayuwar haka za ta ƙare, to ai waɗansu kan sun ci a banza, waɗansu kuma zai zama sun yi aikin banza, waɗansu kuma zai zama sun wahala a banza, an cuce su a banza. To amma Allah bai yi halitta a kan banza ba, don haka ba za ta ƙare a banza ba, dole sai an yi tashin kiyama. Mutuwar da muka yi magana a kanta a baya da rayuwar barzakh, waɗanda suke can sun riga sun fara ɗanɗana ta, mu ma za mu zo mu shiga. Ana cikin wannan yanayi, wata rana rayuwar barzakh za ta ƙare, a ranar da rayuwar ita ma nan duniyar za ta ƙare, ranar da Allah ya sanya mata lokaci wanda la yujalliha li waqtiha illa hu. Ba wanda ya san wannan ranar, kuma ba wanda ke iya leƙowa ya gano sirrin ranar da za a yi wannan tashin kiyama sai shi. Amma dai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa abin zai fada ne a ranar Juma'a, kuma ya nuna mana cewa kamar yadda waɗansu ayoyi ma suka nuna, waɗansu manya-manyan alamomi za su nuna wa wanda yake da hankali da zai iya ganewa ya gane cewa ta zo. Bayan ƙananan alamomi da yanzu muke gani da waɗanda za mu gani a nan gaba, su ma sun gama bayyana. Amma Allah ba zai bari mutum ya gano saboda wai alamomin sai ya shirya yana jiran ta cewa gobe za a yi, saboda ya ga yau Alhamis ba, a la ta'tikum illa baghtha. Ba wanda zai iya gane wannan Juma'ar ita ce. Ballantana ma la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Zai zama a lokacin ba waɗanda suka rage sai mutanen banza, suna cikin aikin su na banza ne tashin kiyama zai fara. A wannan ranar Allah maɗaukakin sarki zai umarci wannan mala'ikan da muka karanta hadisi a baya, cewa Allah maɗaukakin sarki ya bashi ƙaho, ya ce da shi rike wannan ƙahon, idan na umarce ka hura ka hura. Sai ya ɗauki ƙahon shi kuma ya sa a bakinsa, ya kuma gunzi iska har goshinsa ya tattare irin alamar wanda ke busa algaita yake yi, yana jira Allah ya ce masa ya hura. Tun daga lokacin da Allah ya bashi haka yake, yau din nan ma haka yake. Gobe Juma'a, gobe ne Allah zai ce ya hura, ko wata Juma'ar ce Allah kaɗai shi ya sani. Akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai ce da shi hura, wannan shi ne wa nufiqa fi sur, fasha'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, wa yawma yunfakhu fi sur
fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Allah madaukakin sarki zai ce ya hura, fa idza nukira fin naqur fa dhalika yawma idhin yawmun asir. Ana yin busan nan to ranar ta zo kenan. Wannan busar idan an yi, kowace halitta daga cikin halittun Allah waɗanda suke da rai za su ci, kuma duk wanda ya ji sai ya kau da kai ya yi haka, ya ji kuma ya shiga cikin kunnensa, sannan sai ya fara layi na firgicin mutuwa ta kwashe shi. Amma kafin mutuwar sai kowa ya faɗi ya suma saboda firgicin wannan busar ƙaho. Shi ne ma'anan fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard. Shi ne ma'anan fafazi'a man fi samawati wa man fil ard. Bayan an yi wannan ne sai kowa ya mutu. Wannan busar ƙaho guda biyu za a yi ko guda uku? Waɗansu sun ce guda uku za a yi. Na farko ita ce busar da za a yi sai kowa ya some. Na biyu shine busar da za a yi sai kowa ya mutu bayan sumar. Na uku shine busar da za a yi kowa ya miƙe. Zancen jumhur kuma wanda shi ya fi inganci shine busar nan guda biyu za a yi. Busa ta farko ita ce za a suma kuma da ita za a mutu. Shine fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, sai a sake yin busa ta biyu. Fa idha hum qiyamun yanzurun, sai kaga mutane sun miƙe, suna tsaye suna kallon juna, suna kuma kallon me za a yi. Za a yi wannan busar ƙaho tsakanin ta farko da ta biyu akwai zamani. Bayan an yi ta biyun shine za a shiga cikin al'amuran tashin kiyama, wanda a kansu ne za mu mai da hankali, wanda da shine za mu ɗauki darussan firgicin ranar kiyama, wanda shine ake ce ahwalul kiyama. Abubuwan da za a yi a tashin kiyama suna da yawa, amma abubuwa na matakan da suka fi kawo firgici su ne waɗanda za mu mai da hankali a kansu. Abu na farko shine bayan an yi busar ƙaho, abubuwan da ka sani na rayuwa na wannan kauni za su rikice. A ranar duniya da ma wajen duniya za su shiga wani yanayin da ba su taɓa shiga irinsa ba. Allah ya halicce su, ya daidaita su sammai da ƙasai, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsara komi a ƙaddara huta kadira. Rana tana tashi daga wuri kaza ta fadi a wuri kaza, za ta rinka zagaye a kowane awa 24. Wata ma tana yin wannan, tana zagayenta a cikin kowane kwanaki 30 ko 29. Taurari ana ganin su a cikin dare, waɗansu suna bayyana, waɗansu ba sa bayyana. Ana yin ruwa lokacin damuna, ana ɗauke ruwa lokacin rani, ana sanyi, ana zafi. Irin waɗannan abubuwa da ka sani na canjin halitta za su tsaya cak, komi zai dakata. A ranar ne al'amura na sama za su rikici su ruso ƙasa, sannan ita kuma ƙasa za ta canza daga yadda take. Allah ya ba mu labari, ɗaya daga cikin abubuwan da za su firgita mai gani shine abubuwan da za su faru da sama da ƙasa.